Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon update namu inda za ka yi verification na email address da gyaran phone number da KYC da akawun naka da canjin phone number da canjin password cikin sauƙi. Mun gode da sauraron wannan fim. Idan yau ne ziyartar ka wannan channel na farko, da Allah ina roƙonka ka danna mana subscribe ka kuma danna alamar ƙararrawa da liking yanda da an yi sabon fim zai isa gare ka. Na gode da kallo wannan fim. Ku biyo mu a cikin wannan fim. Idan kana so ka gane duk abin da ake nufi, ka biyo mu a cikin wannan fim daga farko har ƙarshe. Na farko abin da za ka yi shine za ka shigo cikin app ɗinka na Pi kamar haka. In ka shigo ga yanka can guda uku a sama sai ka taɓa sai ka shigo profile naka. Ka shigo profile naka ga verification, Facebook, email address, password, na report, complete password. So na ɗaya abin da za ka yi sai ka shiga cikin email address naka gashi nan. In ka shigo za ka saka email address ɗinka kamar haka. Wani email address kake amfani da shi gashi nan sai ka saka kamar haka. Idan ka tura ok, wannan ba zai ba, bari in cancelling. Yawwa na yi cancelling. Abinda za ka yi yawwa wannan ba zai ba, bari in canza wani. Yawwa sai ka saka email address ɗinka kamar haka. Da ka saka wanda za ka yi amfani da shi kamar haka. Yawwa idan ka saka sai ka taɓa verification, sai ka taɓa sai ka taɓa resend email. Yawwa idan kai haka sai ka yi minimizing, kamar haka. Sai ka dawo wajen application ɗinka na wayarka sai ka yi cikin akwatin email address kamar haka. Ga nan sun turo min da saƙo, zan shiga in verification email address ɗina kamar haka. Ga wata kibiya nan sai ka taɓa gudun kana kamawa ga gudun blue can daga sama sai ka taɓa kana clicking a gudun zai wuce da kai. Za ga sun nuna maka successful yayi. Idan bai ba sai ka shiga nan kamar haka cikin dai wanda suka dawo maka da gashi nan click share to verification. Gashi nan click to verification wa email address sai ka dangala gudun. Kana dangala gudun in ka clicking zai nuna maka successful yayi, zai nuna maka yayi. Shikenan kana yin haka. In bai ba sai ka dawo cikin nan kamar haka. Ka taɓa yanka guda uku gasu can a sama sai ka dawo ga home. In ka shiga ciki za ka ga sun turo maka shi ta nan amma su baka ta can ba. Nan ma sai kai abin da ke a can kamar haka. Ka taɓa wannan kibiya wacce za ka yi musu kowa da ka mayar musu da saƙon da suka tura maka kamar haka. Sai ka taɓa gurin sai ka clicking gurin blue ɗin can gashi nan yayi. Nan ma idan bai ba za ka shiga kamar haka wurin da suka rubuta Hafiz. Hafiz click share to verification your email address. Sai kai clicking a gurin. To insha Allah kana yin haka email address ɗinka shikenan ya kammala, ya verification. Banda Asabar, banda Lahadi, kowace rana za ka iya yin verification na email address ɗinka amma banda Asabar banda Lahadi domin ba zai yi ba. Yawwa sai abu na gaba da za mu je gurin da za ka yi gyaran KYC da akawun naka a cikin tsanaki. In ka dawo cikin email address naka, a farko za ka shigo nan cikin profile ɗinka za ka ga gashi nan email address ɗinka zai verification insha Allah. In kai haka sai magana gyara suna ga can update. Idan kai sabon buɗewa ne dama za su baka 14 days. To ko canja kai gaba ɗaya ko biyu ne ka mai da shi uku ka ansa. Shine abin da yake ciki.
ko biyu ne ka mai da shi uku za su ansa garanti insha Allah. Abinda za mu yi na gaba idan ka shigo nan wurin update sai ka canjin sunanka in uku ne ka mai da shi uku, amma biyu ne ka bar shi a uku, biyu in ma gyara za ka yi ka gyara sai ka taɓa save sai ka yi submitting. Gashi nan anan sai ka yi continue successfully yayi. In za ka saka da email address in ba kai ba sai ka saka, in kuma ka yi shi kenan sai ka yi back. Mu dawo cikin app namu kamar haka. In muka dawo cikin app namu sai ka yi clicking gurin dai yankan kancan guda uku sai ka dawo gurin profile photo daga can ƙasa ga yanan support photo gurin alamun kamar nesa sai ka shiga gurin gashi nan. In ka dangwala gurin gashi nan profile photo support photo sai ka yi clicking a gurin. In ka yi clicking a gurin zai kawo ka guri kamar haka. Idan ya kawo ka guri kamar haka sai ka dawo ƙasa, ka dawo ƙasa, ka dawo ƙasa ka scroll. Yawwa abinda za ka yi a nan in KYC in email request sai ka shiga. In za ka yi gyaran KYC kamar haka, na farko za ka saka email address confirm, ka tabbatar username naka ka tabbatar da country naka da version naka Android ce iPhone ce iOS za ka taɓa. Idan Android ce sai ka yi sai ka taɓa official version na Android naka 8 ce 1 10 ce 7 ce sai ka saka gasu nan. In Android ne ka bashi Android, in iPhone ce ka saka iOS ɗin nan sai ka saka version ɗinta. In ka saka version ɗinta sai ka taɓa sai ka saka phone number naka wanda ka yi register da shi. In ka tafi ƙasa kamar haka ga sauran bayanai nan. Matsalar ID ce da kai, matsalar screenshot ne da kai wanda ka yi suka yi rejecting ɗinka da sauransu dai gashi nan. Yawwa matsalar kai da kai ce duk za su karanta maka. Za ka ga rubutun kamar haka sai ka yi scrolling ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa. Na zuwa gashi nan kamar haka dukkanin kalan matsalolin da kai gashi nan identity get KYC application gashi nan. Idan ma baka ga dukkanin bayanan ka ba sai ka shiga kamar nan description sai ka shiga sai ka ɗan yi bayani matsalar da kake da ita game da KYC. Idan ka gama rubuta abin da za ka rubuta sai ka send. In kuma a can ne ka ga matsalar ka sai ka clicking ka send ga sanin send anan sai ka tura musu da saƙo to insha Allah za ka ga sakamakon tambayanka. Sai abu na biyu account setting in email address request. Yawwa sai magana ce ta gyaran account naka. Na farko za ka saka kamar dai yanda kake cike email address username country what is also menene gashi nan account ɗinka mai matsalar sai ka rubuta date ɗin account ɗinka. Za ka rubuta date ɗin da ka buɗe sai ka rubuta saka version ɗin wayarka to mai matsalar ka canjin name, canjin username, canjin phone number, canjin password, report about wani abu ne akan account ɗinka sai ka dangwala. Amma duk ba shi bane ba, na san dai ma ba zai wuce wannan ba amma kuma in ba shi bane ba duka har za ka iya canza name ɗinka ta nan, canjin username ɗinka za ka iya ka ga ba a canza ta can. Za ka canza phone number ka ba a canza ta can. Za ka canza password ɗinka shi za ka iya forgetting password amma tana shi ne mafi sauƙi. Sai ka shiga description ka ɗan yi bayani bacin ka dangwala sai ka yi ƙasa kamar haka sai ka yi clicking sending. Sai abu na uku bayanin wallet address to browser gashi nan sai ka yi confirm komai da komai naka dai kamar haka. Yawwa
magana ta wallet address, wallet naka mai matsalanka da browser. Idan ka shigo za ka yi confirm email address, username, version ɗin wayarka, number ka, sai special version naka, sai ka saka, sai ka yi clicking akan can icon receive notes, testing file. Yauwa ka kasa tura file ne na testing da sauransu dai gasu nan sai ka musu bayani. To insha Allah sai ka shiga nan kai ɗan description kaɗan, ɗan bayani kaɗan. To insha Allah kana gama sai ka clicking na send, za su gyara maka matsala ka. Sai abu na huɗu, verification of account and email address. Yauwa sai ka confirm in ka shiga kamar haka, verification of account, za ka yi verification na account naka, email address, username, to phone number ne ko facebook ko email address kana sakawa insha Allah zai kammala. Kana gamawa insha Allah za su yi komai, sai ka rubuta phone model naka, Android na shi saka version, phone model version Android ko iPhone, sai ka saka model account naka, sai maganar phone number naka, sai maganar phone number naka ga suna verification phone number sai ka saka nan kuma phone number sai ka saka phone number naka. Duk dai su za ka saka da na biyu da na uku ga su nan maganar phone number sai what country, sai ka selecting country naka, sai ka saka Nigeria ce, India ne, America ne, ina ne ga shi nan sai ka saka, sai ka country sai ka ƙara confirm a ina kake amfani shi ɗan bayani again a nan. Kana gama sai ka taɓa send. So kana taɓa send insha Allah komai zai kammala. Dukkanin matsalar da kake da ita a nan za ka iya gyara ta, ko phone number naka za ka iya canjawa mafi sauƙi ko da ce ka rasa wancan line ya faɗi. Allah ina roƙon ku idan wannan ne ziyartar wannan YouTube channel na farko ka taɓa mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ka taɓa liking yanda da zarar in yi sabon fim zai isa gare ka. To wannan shine matsaloli na file. Insha Allah ku kasance da mu a koda yaushe domin samun shirye-shiryenmu daga YouTube channel namu mai suna Hafiz Popular TV. Na gode da kallon wannan, sai mun haɗu a karo na gaba. Kar dai a manta da subscribe da liking, danna alamar ƙararrawa.